Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'ummar gidan Go Live gidan arziki, ina ma kowa barka da warhaka. To wannan bidiyon kawai zan yi shi ne dalilin kawai kwafan link domin abu ne wanda ya kamata kowa ya sani kuma ya kiyaye. Kai da ka shigo account ɗinka a haka, nan dai kowa ya san hanya ce ta zuwa cikin bayanan account. To nan ga sunan mai account ɗin, welcome back Mubarak, barka da dawowa. To alhamdulillahi, to abinda za ka yi, to kun dai ga wannan account ɗin dala 670 go nan an ce muku cikin kwana hudu ne, wani ne mamaki go ga miliyan 1 malam a cikin kwana hudu wai karanci ne ma kenan aka wadi muku. Mu dai zuwa dai, ku ba mu sati ɗaya a cikin project ɗin nan kamar yadda muka yi muku alƙawari. To alhamdulillahi, nan gurin ba ruwanka da wannan link ɗin, home page referral link ba ruwanka da shi, domin idan ka ɗauke shi abin nan ba zai taya ka aiki ba. Robot, kun ga wannan phone referral link ɗin shine robot ke taking over. Nan wannan shi ake kwafa a danne haka, a danne in za a yi gwabi haka, in ya nuna kwafi sai a taɓa kwafi, sai a ta yi pass ga wanda za a tura ma. To wannan dalilin kenan yasa ne wannan bidiyon, kowa ya lura wannan link ɗin shine zai rinka kwafa, domin kun san abu kaɗan yake bada matsala. Allah ya taimake mu. Daga naku masoyinku na Toka Mubarak Sani, Katsina State, Funtuwa Local Government aka Wuchiwe in bracket, Unguwar Ibrahim Gangaren Gangariya.